Talakawa muka samu tsare maraka bana abba ne gwamnan mu Kanawa. Zaben bana zaɓe ne na kai da halinka. Zaben bana Zaɓe ne tsakanin ƙarya da gaskiya. Zaben bana malam Zaɓe ne wanda talaka zai fito ya huce haushi da takaicinsa. wannan gaskiya ne domin duk talakan ƙasar nan ya ji a jikinsa kuma ya ga kamun ludayin wa'annan mutanen da suka rusa tattalin arzikin ƙasar mu. Babu tsaro ƙasar mu, cin hanci ya ƙaru, matasa babu aikin yi, gashi sun kashe ƙasar da ciwo mana bashi. Ma'aikaci bai san nawa ne haƙƙinsa ba, ballantana ɗan fansho da kullun cikin sara da gaftara ake wa ɗan abin da za a bashi. Kanan dabo da kasuwanci muka yi suna muka shuhura amma mutanen nan sun sa kafa sun yi fatali da kasuwanci a kanan dabo. Mafita ɗaya ce ga dukkan talaka mai son ci gaban ƙasar nan, mu fito mu zaɓi jam'iyyar NNPP, mu zaɓi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugabancin ƙasa Najeriya don ci gaban ƙasa da ɗorewar Najeriya. Mu zaɓi Abba K Yusuf wato Abba Gida a matsayin gwamnan jihar Kano da dukkanin 'yan takarkarinmu daga sanatoci zuwa 'yan majalisar jiha zuwa 'yan majalisar tarayya na jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan saƙo ne daga jagora Dr. Awwal Muktar Bichi mai Royal.